shine muka kawo gudunmawanmu. Gudunmawa ta me? Ta kuɗin fansa. In suka kama mutum sai sun masa kafirin duka kafin su sake shi. Lamarin garin nan na fuskanci sai dai mutane su fito su ringa kare kansu wallahi. Rashin tunaninki da rashin imaninki ashe ya wuce inda na ajiye ki. Kazun zuma mallam ya tafi sai ya sake dabara. Matukar ba za a daina sai da ofa a ƙasar nan tamu ba, to wallahi ba za a daina zalunta wanda suka dace su samu aiki ba. Rasaki, ka bude kofar mana, ko so kake sai na balla. Na shiga uku. Me ya maka? Anya lahiyar ka kuwa babar Rasaki? Wannan yaron ba shi da mutunci. Don haka dole ya bar gidan nan yau. Kai jama'a, lafiya nake ta jin hayaniya ne? Wallahi ina babar Rasaki ne ya higo a gigice kawai ya haura Saki da duka bai mihi komai ba. Ke ki min shiru. Kirfa bakinki. Baki san abin da yaron nan ya aikata ba. Inna. Ashe maganar ATM card ɗina da nake zargin nayar da shi wasu miyagun mutane sun ɗauka. Ashe abin ba haka bane. Wannan yaron shine ya bi dare ya bi rana ya sace min kati. Ya je yana ta zare mu. Ni fa dadi ban daukan maka kati ba. Ni ban daukan ma katin ka ba. Ni ne zan ma ƙarya ko Malam Hassan. Yanzu fa na da shi a masallaci har yake min godiya wai na baka kuɗi ka kai mishi. Rasaki yaushe na baka kuɗi ka kai Malam Hassan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una hasbunallahu wa ni'mal wakilu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Amma ko kai wannan yaro an yi asarar haihuwa. La ilaha illallah. An yi asarar haihuwa. Mustapha, to kaga fa irin abin da nake gaya maka tuni. Ka kula da Razaki, ka kula da yaron nan, ka kula da shi. To ga irin ta. Rasaki, ka haɗa kayanka, ka bar gidan nan. Daga yau ba ni ba kai. Ai baka gama bayanin ba. Ranka da sharrin zuciya ne. Dallahi mu shiru. Zuciyar ce ta baka shawarar ka tsere. Kai da Allah rufe mun baki da Allah. Ka san dalilin da yasa na harbi gefen ka? Saboda kai malami ne babba kuma muna daraja ilimi musamman ma na addini. Ba dan haka ba da tuni na harbe ka. Duk lokacin da ka sake yunkurin guduwa billahi allazi la ilaha illa huwa zan harbe ka da gaske kuma zan harbi kashin bayanka yadda za ka yi parasize. In Allah da ranka daɗe ba za a ma sake ba. In son samu ne ku banna a cikin ku in ci gaba da muku addu'a. Ba inda zan je tuba nake, godiya nake a gaishe ku. Yalla bai. Sai da na ba malam shawara. Nace da na ga yanayinsa, nace kar ya kuskure ya ce zai gudu. Allah tsine wa makaryaci. Ina muka yi haka da kai? Ni na ce maka zan gudu a nan wajen? Ni na ce ma zan gudu? Na gaya maka mana. A nan ma so kake ka halaka ni? Ba kai ne kace kaura ne kai ba? Ya isa. Kaga kai. Wato dama ka san zai tsere kuma baka faɗa mana ba ko? Eh? A yalla bai na ga yanayinsa ne yanayin fuskarsa. Yanayin me? Janare. Oga. Ku shiga daji ku tsinko min bulalai guda 50. An gama oga.
Allah bai ayi hakuri Allah bai. Ya mun shiru. Idan ka ƙara magana billahi lazi zan sa tsinko guda 100 sannan kowace sai ta kare a jikinka. Munafikin banza munafikin wofi. Ya Alhaji. Wai ya Alhaji kai ma din ka ji lokacin da yace zai tsere ne? Wallahi tallahi ni ba abin da naji. Ba abin da naji na can gefe guda na tunani na daban. Abin da naji wallahi. Alabar alaji Allah ya taimaki ya Alhaji. Garba. Ko ban dawo ba idan suka kawo bulalan ku zane min shi. An gama uga. Hello? Yalla min da Allah ka yi hakuri ka dawo. Ka dawo ka ba su umarni ka zai mu bulala. Na tuba kariya nake yi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Baba Rasaki, don Allah ka yi haƙuri, na sani Rasaki bai kyauta ba. Kin ga sai luba, don Allah ta wuce guri. Wannan yaron baya jin magana ba. Na gaji da halinsa, ya je da abin da ya ga dama. Ina tabbatar miki yau Rasaki ba zai kwana a gidan nan ba. To idan ka ce ya bar maka gidanka ina kake so ya koma yanzu? Ya je duk inda ya ga dama ya je mana. Ina ruwana? Haba Baba Rasaki. Bai kamata ka ce haka ba. Yaron nan maraya ne, ba yi da kowa ya kai. Hatta dangin uwahi ba a nan suke ba. Idan ka ce ya tafi a gidanka, ina kake so ya je? Sannan kuma ka san yadda yake son yarinyar nan Raliya. Kuɗin nan ba a banza ya kai su ba. Ba ruwaye don a fanso mihi Raliya. To amma me yasa zai je ya saci ATM dina? Ya je na cire min kuɗi ba tare da izini na ba. Ya yi kuskure, amma don Allah ka yi haƙuri ka bahi ya zauna. To shikenan. Amma in dai Rasaki zai ci ga zama a gidan nan. To ni ba shi. Saboda kunnen ƙashi ne da shi. Baya jin magana. In dai ka bahi ya zauna ɗin, an gode. Allah ya huci zuciyarka. Sai oga, kai na bisa wuyana. Bature. Oga. Yau kai ne da kananun kaya har da wata fesin kaf. Oga ka san abin ne ai sai da ɓadda sawu. Saboda mutane sun fara saka mana ido kuma musamman ma jami'an tsaro. Haka ne Bature. Bature ina ganin za mu canza wajen haɗuwa da kai fa. Shikenan oga. Oga ya labarin mutanen? A yanzu haka mun karɓi kuɗin fansar mutum 10 har ma na miƙa su ga 'yan uwansu. Ya kyau oga. To amma a ciki da yarinyar na Raliya? Bature gwanda da kamun maganan yarinyar na Raliya. Bature yarinyar nan zan kashe ta. Kashe ta kawai zan yi ba ta da wani amfani. Bature ya za a yi yarinyar nan tuntuni iyayenta suna ta wasa da hankalinmu su ce yau su ce gobe. Ni ina ganin kawai kashe yarinyar nan zan yi kawai mu huta gaba daya. To oga ina ganin a dan ƙara hakuri dai. Na gaya maka suna nan suna kokarin haɗo kuɗin nan kuma kaga oga aka kashe ta kaga mun samu ragin kuɗin fansa. Ba damuwa. A shi wannan. Oga wannan dinna ne? Bature din naka ne. Bature. Oga. Tabbas aikinka yana kyau. Baka ga komai ba har sai mun karɓi kuɗin su Alhaji Buba. Godiya nake oga. To oga an aika wa 'yan uwan nasu magana ne? Bature ba aika ba sakamakon ina so su yi laushi su ji jiki su ji daɗin yin bayani. Haka ne oga musamman ma Alhaji Buban nan akwai kuɗi a tare da shi oga. Ok, Alhaji Buban nan ko? Sosai ko oga. Na gode. Bature ina yin kafa. Bature. Sai oga. Bature aikinka yana kyau fa. Godiya nake oga. Aikinka yana kyau. Godiya nake. Kan da bata ma lokaci. Sai dai kawai za mu yi waya.
to godiya nake oga. rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Maharazu. Na ba da ma. In kun gama ina da magana da kai. Ta. Yawa. Tashi ku je. Yawa. Baba da me za miki? In gwa amshi nan. Kati za ka je ka siyo min na data. Ka sa min saboda na gaji da zama haka. Ban san me duniya take cewa ba, na gaji da zama ɗin nan. Aha. Kai Marazu, dawo ka zauna. Muna cikin addu'a cewa Allah ya bayyana malam duk inda yake bayyana shi mu ganshi shine zaki zo ki masa aiki aiken ma da ba wani aiken kirki ba. Yau ki har kin isa ki hana nan aika data a cikin gidan nan? Ba komai. Allah ya bayyana malam ya dawo da malam. Sai na gaya masa duk abin da kike yi a cikin gidan nan na rashin kirki. Wannan wani irin rashin kirki ne? Za ka tashi ka tafi ko sai ranka ya ɓaci. Kai Marazu, dawo, dawo. Tashi ka tafi. Wuce. Dawo. Marazu. Au. Ana addu'a Allah ya bayyana mala? In za ki je a koya miki yadda ake ta gaba gara ki fara tun da wuri. Kin gani har na kusa gamawa. Ke baki soma ba. Mutum da ransa za a yi masa ta kaba? Ina. Kai. Hauka maganinka Allah. Allah ya dawo da malam, Allah ya bayyana shi. To, in dai ba hada nan ba ya za a hada can tunda dole a mai da yadda aka yi ko? Hai. Inna lillahi wa inna ilaihi. In har da gaske za ka yi takarar nan, tafi mun matsa da maganganu a kafafen yada labarai. Kaga yan bakan nan suna taka muhimmiyar rawa harkar siyasa. Kwarai da gaske, amma fa ranka ya daɗe. Akwai matsala fa. Matsala? Kwarai kuwa. Ta me? To, wato, yallaɓai na ji ana ta maganganu a gari da zage-zage. Ana cewa tun da ka yi aure kana zaune a cikin gida, matar ta fita, to kuma baka sake wani aure ba. Kuma wasu har gani suke ma kamar ko da ma fa an fa baka takarar nan ba fa ranka ya daɗe fa ba za su zaɓe ka ba. Ɗan Jumai? Allah ya taimake ka ranka ya daɗe. Ya kake faɗa wannan magana? Dan yan adawa sun taru sun kirkiri zance duk fa daɗin kowa duk wata mace da ka sani a daɗin kona ba zaura ko budurwa gaba ɗaya kansilan su ne, kuma ka san mata sun fi jefa kuri'a. Ni kunna da soyayya a gurin mata. Saboda haka batu na magana cewa wai ina ruwan su da magana aure na. Idan ina da aure mata ta ce za ta mulke su ko ni ne zan mulke su. Wannan ba magana bace. Wallahi ranka shi da ina ji maganan nan nima. Ta me? Rantsa ido na kawai nake shigowa cikin gidan nan. Ba irin maganganun da ba a gaya mu. Ina zuwa gidan gauro tunda ka rabu da matarka baka sake aure ba kana maganganu dai marasa daɗi wallahi. Ni ban san lokacin da daɗin kowa ya cika tab da munafukai da magulmata da yan sa ido ba. Ha? Kawai ranka shi daɗe kai auren nan. Ka gaggauta yin auren nan mu ma mu huta. Mu ringa shigowa cikin gidan nan ba tare da an zarge mu. To, yalla bai gaskiya wannan shine mafita. Amma ni ba dan ba ranka ya daɗe. Hajjaju. Na ce tun daga yan labai me zai hana a samu dai ai abin nan a wuce gurin tun da dai Allah ya sa dai kun fahimci junanku tun da kowa ya san abin da ke tsakaninku. Ai in gaya maka wallahi dan jimi ogan naka ne sai jan kaba yake. An ta bangare na ni a shirye nake. Tani ai kai matan manya ce Tani. Ai duk mutumin da ya shiga ya afka gurin ki Tani. Sai ya rena kansa wuya zai sha ba karama ba Tani. Abasa. Ba ka gwada ba ballantana ka ce haka. Ni kofa ta a buɗe take wallahi. A to a tsaya. Yanzu dai ina son kusan wani abu. Kun fahimce ni dan siyasa ne. Kuma siyasan nan na iya. Kuma ba daina ta zan ba. Sosai. Ina fata kun fahimce ni. Saboda haka batun aure duk za a ga yadda za a yi auren nan a wuce gurin. Yawwa ranka da ai abin da ya kamata kenan. Yawwa. Da to ni bari in je wajen matan da nace maka za mu mitin da su. Saboda na ƙara musu magana. Kar ciya mun yi kira su kwafsa mana su ba mu matsala. Gaggawa za ki je ki same su. To shikenan. Mun ku shirya abin da ya kamata. To shikenan sai na dawo. Allah ya kiyaye sai na ji. Ya rabi. Ranka daɗe ni ma cikin nan na ya dan
ya dan motsa. Ai tukunna ma tunda dai kai a kullum uban zance ne ka dinga kira wa mutane ruwa ba gara ba dole cikin ka juya ba. Zan dan zaga dan jima kar ka jima to ka san za mu fita to shikenan kar ka jima yanzu insha Allah ranka dai yanzu rage ciye a Allah ya yarda. Hajiya an dan jimmai yawa na ce yaya kika ji maganganu na Hajiya? A gaskiya ka yi kokari sosai din jimmai kuma na gode sosai wallahi haba sai bin mutum nake yana wani share ni ina ganin arziki na gilma cikin ido na ai gwara ne wub da shi in fanta ma iya son raina to ai shine ai Hajiya ni abin da yake ma dubawa Hajiya kin ga idan Allah ya kaddara kuma auren nan ya tabbata ai kin ga dan kudaden kashe wannan ba ma ni ba wasu ma Hajiya ai ba zai gagare ni insha Allah yawa in Allah ya tabbatar aure na da honorable ai ka dauki kanka ka je haji Allah ya sabon mota pel alhamdulillah alhamdulillah kai na godiya Hajiya ba komai wallahi ba komai na godiya ai al'amarin wannan a sha ruwa kuma dai ba yawa to ba yawa to godiya nake Hajjaju ba komai godiya nake kware da gaske godiya nake kware Allah saka da alkhairi ai in Allah ya so ya yarda ke ce amarya kuma ke ce uwar gidar Oganuhu kansila ai ka ci gaba da campaign insha Allah Hajiya jiwunka makil da kuɗi insha Allah dole Hajjaju a wanda gaje Hajiya yawa madalla amma kai kamar da ka bani kunya kuma ka bani mamaki a ce kai kamar ka jami'in lafiya maimakon ka kula da lafiyar al'umma ka kyautata rayuwarsu ka taimake su amma duk wannan baka san da shi ba amma a ce wai kai da zaka kula da lafiyar al'umma ka ba su kulawa mai kyau ka tattare su amma a ce wai maganin da gwamnati take siya tana baku ku bawa al'umma kyauta ku raba musu don su samu lafiya su daina zagin gwamnati yau ku kuma da kai ake hada baki ake kwashe wannan magungunan ana fito da su waje ana sayarwa wannan ai rainin hankali ne da bulakanci kuna jin yau gwamnati zagi ranka dade tsotsayi ne gami da kaddara kuma ba komai kawo wannan ba illa sharrin shedan amma insha Allah daga wannan karan ba za a sake ba haka kuke cewa tsotsayi kaddara sharrin shedan ba za ku je na faɗar wannan ba saboda lokacin da kake aikata abin shedan din yana tare da kai kenan kai baka iya kai addu'a ka kore shi ba to ka sani a matsayinmu na jami'an tsaro wanda gwamnati ta dora mu a matsayin mu kare haƙƙi da dukiya da lafiyar al'umma mu ba za mu yarda da wannan rainin hankalin ba kuma abin da kai za ka girbi daidai gwargwadon abin da kai in sharri kai za ka ga sharri in alkhairi kai za ka ga alkhairi amma za mu yi amfani da constitution abin da kai shi daidai gwargwado za a yi maka ka ji ko dan ka sani saura kai Mr. Bulus ka ce kemis na matarka ne kuma matarka ba ta gari Sajan Bala sa da kai da kofar gajere za ku tafi min da bulus za ku tafi har garin da matarsa take ina so in kun je ku yi arrestin ɗinta ku kawo min ita wannan division nan an gama sa a rubuta takarda a tafi a kowane division aka je a submitting in ya so a bada damar ku shiga ku kamo ta ku dawo min da ita wannan garin kuma cikin wannan division nan za ma mu yi bincike mu tabbatar da wai shin ma tana ma da takardar health ko ba ta da shi ta yi karatun health ko ba ta yi ba please oga kai hakuri wallahi idan wannan magana je garinmu zan losing respect dina idan wannan magana ta je garinku you lose your respect dama you have no respect abin da sa na gaya maka kai ma ai baka da kimar saboda mai kimar ka ai kai dan kasa ne kuma kana da damar da zaka zauna a ko ina a cikin fadin kasar nan amma ka zo ka zauna kana cutar al'umma ba za mu rabu da kai ba ba za mu bakka ba a kowace jiha aka ce mutum yana zaune yana yin abin da ba daidai ba gwamnati ba za ta bar shi ba duk mu ɗan ƙasa ne saboda haka ba mai da wannan nonsense din ba dole mu ɗau mataki a kanka Allah ina da magana me maganar ka me maganar ka ga mu dama wannan kemis nake claiming cewa na matana ne a gaskiya da Kamalu muka bude what da kai da likita Kamal okay yanzu kai Mr. Bulus yaushe ma ka karanci wani harkar magani har ka fara sai da magani ok shi ya daure maka gindin cewa ku je ku bude kemis kenan kai ka ringa zama kana sayarwa da mutane maganin da ba shi kenan ba idan mutum yana da malaria sai ka bashi maganin typhoid idan mutum yana da typhoid sai ka bashi maganin ciwon kai ko wato haka zaka ringa kassara mana mutane ok gara da ka faɗo wannan maganar ranka daɗe wallahi ƙarya yake yi mini ƙarya yake min yana daidai ma ya jefa ni a cikin masifa ne wallahi ƙarya yake min masha Allah
Sergeant. Sa. Take them to cell. Okay, sir. A shigar da su cell. Kada kuma wani ya ce zai shigo ganin su ko ana buƙatar wani abin su. An gama, Duk sir. wanda ya zo ka rike mishi shi man dalilin da yasa ya zo. Okay, sir. Ka shigo? Okay, sir. A je a kulle su. Mu je. Za ku gane kuranku. Marasa adalci. Gwamnati ta baka dama dan ka taimaki al'umma. Amma baka san da wannan ba. Me yasa kullun al'umma ba za su rinka zagin gwamnati ba kuma ba laifin gwamnati ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum, gidan ba kowa ne? Amin wa alaiki salam. Ta Nabi'u? Ha, san da zuwa Saudiya. Yawwa, sannu. Wallahi kwanciya na yi dan rinsa. Okay. Bismillah mu shiga ciki. A'a, kin ga nan ma ya isa. Nan ya isa? A gurguje nake ai. To tun da ba za ki shiga ciki ba? Wallahi ko. Bismillah Allah. Na waje bismillah zauna. Bismillah Allah. Saude? Na'am. Ina kwana? Lafiya. An tashi lafiya? Na gajiya. Ya muka ji da tashin hankali da fargaba na Raliya. Bari ke dai. Tashin hankali kan kullun cikin shi muke. Yanzu ma abin da ya kawo ni kenan. Wai me mala yake jira da yarinyar nan ne tana hannun azzalumai. Ni kaina da abin nan nake kwana nake tashi. Lamari ne dai da kayi magana sai malam ya ce a bari a ji abin da jami'an tsaro za su ce. Kuma kuɗin nan daidai gwargwado an haɗa shi ya kai 300,000. Ya ce a kai kuɗin nan amma malam fir yaƙi ya ce sai abin da jami'an tsaro za su ce akan lamarin. Wannan to ni yanzu ba ma haka ba. Tashi ki je ki kira min shi. Zuwa ne mu tattauna mu ji yadda abin nan za a abin nan din shi ko kuwa. Ai ko malam baya nan yayi tafiya. Tun safe malam yayi tafiya wallahi. Tafiya fa kika ce? Yanzu a irin wannan yanayin malam zai yi tafiya? Kin ga mai da wukar. Shi kansa ba a san ransa yayi tafiyan nan ba. Dama ce ta samu wanda za su je saukan alkur'ani. Ya ga to ya kamata ya je wa yarinyar nan addu'a. Allah Ubangiji ya bayyana ta. Tunda kin ga manyan malamai yan uwansa za su haɗu a wannan gurin. Ya ce to daga nan sa taya shi a yi mata addu'a Allah Ubangiji ya bayyana mana ita. Ni kan wallahi abin ne gabaki ɗaya duk ya rikita ni wallahi. Shi kan shi malam ɗin a rikice yake. Amma ni da an butatawa da ni da Nasiru da tuni an kai kuɗin fansar nan. Shi ma Nasiru ɗin yana so ya kai kuɗin fansar? Waye baya so a kai kuɗin nan? Ai matsalar kawai ta malanci. Shi ya fi so dole sai an bi umarnin 'yan sanda. Musamman ma wannan DPO. Ina kuma za ki muna tsaka da magana. Zuwa zan je in samu Nasir din. Mu je mu tattauna akan wannan matsalar. To Allah ya tsare. To shikenan, ki gaida gida. Salamu alaikum. Amin alaikum salam. Sani malam kamai. Hajiya ta ni, hajiya ta ni. Ina yini ya kasuwa? Alhamdulillah. Kai masha Allah. Ya gida? Lafiya lola dan ballet din can. Wannan? A wancan golden. Wannan? A wancan. Wannan? Eh. To, kai. Hajiya ta ni an san kayan binni. To ya za a yi baba kamai kuma nawa yake? To, kin ga abin da za mu yi? Ki ba da naira 8,000. 8,000 baba kamai. Ai ya ɗara haka ma. To gaskiya ni 4,000 zan bada. 4,000? Yamma ni 4,000 mana malam kamai. Ai na ga kamar na dan yi ciniki ko. Ba ta ne sai ka ce da wasa. Wasa kuma? Yi mana. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Kame. Haji Bature, Haji Bature. Kame babban dan kasuwa. Kwana biyu. Wallahi ina nan uzurruka ne suka yawa. Ai na zaci kayi tafiya. Haba dan Allah na faɗa ma sauri fa nake yi dan Allah in ba za ka sai da mu abin nan ka faɗa min mana nisan ta saboda abin da shi tsakanina da matar kwanaki ne shi sa kake min haka. Haba hajiya ta ni. Ai wannan wani abu ne daban. Wannan kuma harka ce ta ciniki aikin san ba a haɗa ta da wani abu daban. To gaskiya zance naira 7,000 zan siya miki. Gaskiya to ni dai in dai kana son ka sai da min abin nan to na siya 5,000 in baka sira mu kuma sai dai na haƙura. Gaskiya ba shi da hali haka. Ai ina ganin ba a yi haka ba malam Kame. A bata sai in cika 2,000. Alai Bature. Ai haka? Hawa. Ka an gode. Har 2,000? Alai Kame irin waɗannan matan ai sun cancanci ko menene a musu ba matsala ba ta. To an gode. To bari a sa mata a leda. Sa mata a leda.
ajiya ta ne alai bature alai kame Allahu akbar to ga shaja ta to godiya nake ba kame to na gode sosai fa a kin manta alkhairi a baki ban kuɗin ba wallahi na manta kan yawa an ji dafa a hannu ko yawa to aikin ga haka yayi to godiya fa nake to babu sosai ai ba ma raba haka ko yar lamba waya ba a bani ko ma riga dan gaisa ko to kuma haka ne fa to gashi na samu to na gode sai kin ji ni za a kin ga riga gaisa ai to na gode wai Alhaji Bature da gaske kake ne ka kwasan wace ce ta ni sai ka faɗa alaika bai to wannan da kake ganinta kanta fayawa yake kuma idanuwanta tar suke abokiyar tafiyar 'yan siyasa ce alaika bai kenan ai irin ta na fi so ai na fi son dama wayayya wadda za ta goga da ta gidan ka fi sallanta na mai adashi ka ce ka shirya kenan mutumi na kwarai kuwa lalle alai batura ka shirya ha kawai ni wallahi na gaji da wannan tsintahin kafar haka kawai idan mutum ya mutu tun da ƙuruci yahi hinkafa hausa a'a Rasaki na na yi magana da babanka ya amince ka zauna tun ɗazu nake jiran fitowarka Sailuba kina ji fa abin da ya fada har nana ta min yake na ban masa gidansa ba ni ba shi don haka kawai ni zan tafiya ta sai wani lokacin kawai na hayawa kan da ƙyar tun ɗazun nake son in haɗa maka na ji kana wanka shi yasa na yi zaman jiran ka anan Sailuba kar ki ji da wai ki san da sani tun da ke ɗaure mara zaƙi gindin ya zauna a cikin gidan nan to ki tabbatar da cewa duk da ya ɗauko wata magana tare za mu sallame ku ina inda za ki ji tattawa da kin yi hiru akan magana Rasaki saboda na ga ke ma ai jinin ki ne ko duk da yana jini na tun da shi ba ɗan arziki ba ne ni ba zan taɓa yadda ya raɓe ni ba wai yanzu haka ke ce kakata kai hiru ba na son ran mahaifinka ya sake ɓaci yana cikin ɗaki yanzu haka ka koma ciki ka zauna kilbibi da kisisi na kenan ke Sailuba yanzu ke da bakin da zaki buɗe kin dinga wani nuna cewa kin fi ni ƙaunar razaki jika na yaushe ya daina zagin ki a cikin gidan nan da yi miki gori ni wallahi tausayin yi nake ji dan marayan Allah ni ma ai na san ɗacin rahin iyayen tunda ban tahi da iyayena ba kya ji da shi ai ina ganin ka ɗauko min lesin nan mai zanen na tani ɗin nan ga wani ma na gani kaga yayi kyau shi ma haka ne sannan atamfofin nan guda hudun can na jeran nan na ga sun yi kaloli masu kyau su ma ka haɗa min da su Alhaji Bature wai ko dai da gaske kake yi ne kada a ce kayan na gani ina so ka fara haɗawa wallahi ko ɗaya alaika mai wannan na uwar gida ne kawai za a kai mata ita ma ta fara amfani da su waɗannan kayan da ka nuna fa ka ce in haɗa ma 30,000 fa kenan ba komai alaika mai wannan na uwar gida ne kawai za a kai mata ta fara taɓa amma nan ba wani abu ai ba wata matsala a'a yawwa ga 30,000 ɗinka cas nan to wannan kuma 2,000 cikon na tani ne to ga 2,000 tani kuma wai Alhaji Bature abin nan da gaske ne dama alai ka mai wai na taɓa maka irin wannan wasan akan sana'arka da gaske nake mana samun su a leda gaskiya baka taɓa yi ba yawwa wai ya magana Alhaji Zakariya kwa Alhaji yana nan lafiya kalau kuma satin nan da ya wuce ma
can na je na to da kayan da kaina. To alhamdulillah. To Allah ya rufa asiri. Amin amin. Allah ya rufa asiri. Ai za ku haɗa. To ba matsala alaikum. Nagode. Adalla. Ni malam na ta'ala mai zattun goma ina son Garba. Kaga malam. Za ka yi bayani ne ko sai na tarwatsa kanka ko sai na nuna ma yadda za ka yi kai bayanin. Zan iya. Muna jin ka sai ka fara. Ni malam na ta'ala mai zattun goma mijinki ne Adama uban magaji dan Allah dan annabi kiwa Allah kiwa annabi ku duba ku taimake ni. Adama duk abin da kika sani in dai na wani kadara a tattara a sayar a gaya mana ta mu gonakai na da suke kauye a sayar a haɗo kuɗin nan ko da mutanen nan za su samu su sake ni don Allah dan annabi Adama a cece ni kar a bar magaji maraya a taimake ni kar ki yi magaji maraya ki duba fuskata. Za ka faɗi adadin kuɗin ne ko sai na fasa kanka naira miliyan 5 za ka ce. Adama miliyan 5 kina ji kar a rage ko su ne hakkinsu ne miliyan 5 a ba su cif kar a rage ko su ne hakkinsu ne kun ga yadda nake a ba su kuɗin su kar ku rage. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Babu Saude. Dama ke ce ki salama? Wallahi ni ce Nasir. To shigo mana me ɗakin ce ba ta na ita dan. A'a, dama gurin ka nazo. Na zo ne akan magana kai kuɗin fansar yarinyar nan Raliya. Na je gidan malam din bayanan kuma gashi an ce DPO ya hana amsa kuɗi. Haka ne. Mun yi magana da malam. Ya ce gaskiya sai an jira umarnin jami'an tsaro musamman kuma shi DPO din. To kaga yanzu ka zo mu je mu samu DPO din saboda akwai maganar da nake so mu yi da shi. Magana kuma? Ya dai oga tike ya kamata fa ka auna mu wannan harkar fa in san ta yi dan ina so in je in haɗo kan wasu kayan kafin ranar nan ta faɗi fa. Kai matsala ta da kai wallahi Harisu wutar ciki me komin sunan da saka ma. Yawwa auna min su. Kaga abin da aikin kai bayar kilo 3 ne kudin ka 750 kenan. Haba tike gaskiya ban yadda ba ka gane ka sake aunawa da kyau domin in fi yadda da kyau. Ni ka gane shi yasa fa na fi son awon oga saboda ya fi ka sanin kan harkar lafa. To sai ka jira idan ogan ya zo sai ya auna maka. Ka san awo ai baya ƙarya ko dan ina da gurin zuwa karfe 4 yau a garin nan akwai inda zan je. Haba ya za yan tsaya jiran wani oga. Mutumin da aka ce yayi tafiya wa ma ya san lokacin dawowar shi. Ka gane kawai ka dan ƙara min wani abu kawai in sa ta. Gaskiya ni babu wani abu da zan ƙara maka. Saboda ai awo baya ƙarya kuma shi ma ogan idan ya zo auna maka zai yi ko so kake na kwana a ciki. Ka gane kawai shi kenan ba sar kawai dan Allah ban kuɗin kawai in ware. Ka gane sa na gaba bari mu baka. Ai da ni da ita dan jima duk a wance garaji. Kuma fa haka ne oga. Wannan za ka yi aure ka aure yar mutunci. Kuma dan kaga irin su ta ni fa tsohuwar kwarkwasa ce oga. Wannan yarinya dama tana nan? Wace? Ga tana. Alhaji, dama kana nan? An ji mai. Oga? Ai sauka zai ka jira na a waccan kwana. In na gama sai zo mu tafi. To amma dai yalla bai ai dai ka san dai yau na ka ikon Allah dan ji mai. Wai dai in kai he gaddama bala'i kawai ka zama mun nan danko kaɗan muna gaba kaɗan ko? To amma dai gaskiya dai ka je ka karɓi saƙon na zuwa ha kai ƴan mata a dangare wai dan Allah kina nan Wallahi ina nan ai kai ne ka ɓata kwata-kwata. gaskiya ne na ɓuya harkokin siyasa ne suka yi mana yawa kuma daga nan na bar ƙasar na tafi Switzerland. Gaskiya ne Alhaji kana jin daɗi. Jin daɗi ya kai ku ƴan mata ga kinan faratar san kowa kin wanda ya rasa ye ina zaki je ne? Wallahi an aike ni can baya ne. To me zai hana rage miki hanya kai ki daga nan kuma har gida? Ya haka kuma? Ai motar ku je an yi ma. Ai ki zo ki danna gaban ko an kunna miki AC. To shikenan mu ji. Ko ke fa?
taka a hankali yawa dan na gaban zo in waye miki AC aha da kyau yawa Allah kamar na gaya maka da hakan nan na buɗe wannan kemis taimakon Kamalu. Mr. Bulus. Sa. Dama na gaya muku ba za ku ci bulus ba. Tunda kun ansa laifukanku da kanku haka muke bukata. Ba ku hal da hukumar 'yan sanda ba. Sanin Bala. Sa. A je a cike musu form na FIR. Okay sa. A tura su kotu su je su girbi laifukan da suka yi wa kansu da kansu. An gama sa. Ba laifin mu bane ku kai wa kanku da kanku kuma gwamnati ba za ta ba ku ba. Okay sa. Tashi mu je. Look at you. Kuna nema ku kashe innocent people. Assalamu alaikum ya labai. Wa alaikum salam. Bismillah zuwa. Wa alaikum salam. Dono. Me ki tafi da ku? Bai gurin ka muka zo. Tsakani da Allah da Annabi Bature. Wai ice min wai yanzu nan zai dawo kuma sai ita kawai ya shanya ni shikenan. Lamarin ba. Assalamu alaikum. Haba Bature. Haba Bature. Daga ta yanzu na bari in fita in dawo. Yawwa Muhammadu sannu kaji? Allah ya albarka. Muhammadu na gode farin ciki ya hana ni in wannan sannu. A'a dan Allah idan ka je ka ce dan Hajiya. Idan ya gama faretin nan da kuke yi ya zo ina son ganin sa yanzu kaji? Yawwa dan albarka na gode kaji? Ha Bature. Me zan gani haka? Kayan arziki ne. Ba shakka. Alhamdulillah. Na ga sai kallo na kike kamar wani bako. Yo Bature. Ai dole. Iya gas din nan ma kawai, iya gas kukan nan ma kawai Bature ka gama faranta min rai ka saka ni a cikin farin ciki tsindin Bature. Alhamdulillah na gode Allah. Ka ce yau ni ma na zama yar gayu. Zan cika cikin sahun yan gayu. Ai ba za ki tabbatar kin zama yar gayu ba sai kin bude ledan nan. Kin ga abin da yake cikin ta. Allah Bature. Wannan wani kai arzikin ne? Take tip tip take tip. Jab Bature. Kai ina. Ya naga kin haɗa rai haka? Ai dole haɗa rai. Ni za ka yi rainin hankali? Ni za ka yaudara bakar cuta? Ni za ka kawo kayan kishiya? To ka gaya mata idan za su shigo gidan ta tanaji lakafaninta. Domin gidan lantana ba kyau ba daɗi ne wallahi. Ka gaya mata Bature. Kadda kana daga cikin irin mazan nan marasa tabbas Bature. Lantana kenan. Hakkin bani wata 'yar dariya. Ina da ke. Yaushe zan karo wata kishiya me zan yi? Ta mece ce haka kawai? A sayo miki ne kawai. Ki mun kwalliya an gani. Yo Bature, ai dole in yi tunanin haka. Domin maza ban sani ba ko kana daga cikin domin ba tare an zama ɗaya ba. Ba ku da tabbas ba ku da alƙibla. Magana ta gaskiya ba zan ɓoye maka Bature. To kwantar da hankalinki, sha kuruminki. Aini da ke mutuka raba takalmin kaza. Sayo miki ne ki sha mun kwalliya in kallata. Allah Bature. Wannan ni kana kawai in sha kwalliya? Ta juya a cikin gidan nan kana gani? Alhamdulillah kai na gode. Allah ya saka maka da alkhairi Bature. Allah ya ban mu tare mijina. Allah ya ban mu tare yasa nake kaunar ka. Dan haka nake son ki akwai addu'a. La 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 la. La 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 la. Dan Hajiya fa kada ya shigo ya tadda mu. Sai mu ji kunya. Sai me? Ai kare ya shigo. Shi ma sai mu da shi ba tare mu girgije a cikin gidan nan. Wannan abin arziki? To shikenan dai ai ya isa haka. Bar ma ka gani yanzu. Rannan na je gidan biki mata suka tare suka dinga wannan aka dinga irin wannan abin na gulma mata suna ta gub abin magana. Ai yanzu mijinki ya shigo gari kun shigo gari yan ka san mutane da bakin ciki. Yanzu sauri zan yi da bugun ma da ta'ala ya baka tsarin jikinka. Kin manta malam na ta'ala an yi garkuwa da shi. Allah sarki. Wallahi. Haka ne wallahi. Wallahi. Kuma na ji an ce har yanzu ba su yi wata magana ba ko? Ni dai ban ji ba wani bayani har yanzu.
gaskiya ba wani bayani. Baka ji sun nemi wani kuɗin fansa ko wani abu ba? Ai har yanzu dai gaskiya. Hai, Allah sarki, gaskiya ina tausayin ma da ta'ala. To ya za'i. Allah dai ya bayyana su. Amin. Allah sauwaƙe, Allah ya kare mu yan baya. Amin. To shikenan zan je gun man Jafaru. To. Na dan Maliki. To. Shi aikinsa faɗa da cikawa ne, tsanna aiki zai ci wannan ya fi ma na ta'ala ma iya aiki. Aikinsa kamar yankan wuka, kasan shi ma na ta'ala akwai iya yi. Ba na kaza, ina kaza. Yaron je can aiki da cika duk abin da nace shi zai yi. To alhamdulillah. Masha Allah. Bari in kwashe kayan nan shiga da su. To shike. Hajiya ba wai maganar fitar da ita ake ba. A'a. Ana maganar ta yanda za a fitar da su ne baki daya. Dan idan maganar jimawa ne akwai wanda a yanzu haka maganar nake miki sun kai shekara ɗaya a hannunsu. Shekara fa ka ce yallaɓai. Kwarai kuwa ba wai fatanmu ita ma ta kai shekara ɗaya a hannunsu ba. Ƙoƙarinmu shine mu ga ta yadda za mu yi ga baki ɗayansu a samu a kubutar da su. Ba wai suna neman kuɗin fansa kuma ana ɗauka ana ba su ba. Wannan kamar ana ƙara musu taki ne, ana ƙara musu ƙarfin gwiwa ne na su ci gaba da kama wasu suna tsare su. Yallaɓai ƙara musu ƙarfi kuma kamar yaya? Abin da nake nufi da kuɗin fansar da ake tura musu ta shi suke ƙara samun ƙarfi, suke kuma sayan kayan makamai, kuma har su samu damar da za su ƙara kama wasu da shi. Amma idan suka kama mutum aka ƙi kai kuɗin fansan, hakan zai sa su da kansu su saki mutum, domin ba su da kuɗin da za su iya sayan makamai wanda har zai sa su dinga kama mutanen, kuma hakan shi zai famu damar kama su cikin ruwan sanyi. To amma yallaɓai an ce suna kashe mutane in ba kai musu kuɗin ba ko? Eh haka ne, amma ba sai dai idan abin ya zo da tsotsayi, wanda mu ba mu fatan haka. Abin da nake roƙo a gare ku baki ɗaya, ku ɗan ƙara mana lokaci, tunda idan kun kai kuɗin ma ba ku da yaƙinin za su kita, kuma kun ga haka aka yi wa Alhaji Iro sabon kuɗi, aka kama shi aka yi kuɗin kuma sakin shi suka kashe shi. Gaskiya lamarin na yallaɓai akwai tayar dankali, kawai dai sai dai mai addu'a dai Allah ya tsare. Shikenan ku dai ci gaba da addu'a. Ni yanzu ina da mitin a headquarter, kuma duk ba akan komai ba akan irin waɗannan matsalolin naku ne. Kawai dai abu ɗaya, idan har Allah ya sa sun kira ku a kodayaushe ku ƙoƙarin sanar da mu. Wannan shine abin da zan gaya muku. Insha Allah yallaɓai za a sanar da kai. To ba matsala. Na gode. A Tanko ina kake shirin zuwa baka biya ba? Wallahi na manta ne. Waƙar ta yi mun mugun siga. Ka san lokacin da yana America ai ni ne manajan Michael Jackson na farko, gayan yayi bala'in iya waka. Wannan kai ta shafa, ni bai dame ni ba, ka ɗauki kuɗi na ka bani kawai. To yanzu ka gane, ka ajiye min wannan. Zan je business na gidan wani sanata, idan na dawo zan karba. Ni za ka ba ajiyar tsummo kala ka tafi baka biya ni ba? Ina wannan uniform ne na neman kuɗi, ka gane ai. To gashi ga kuɗinka, ka ajiye min, idan na dawo zan karba. A'a, na faɗa maka idan ka wulakanta wannan kayan tamkar ka wulakanta kakin soja ne a filin daga ana yaƙi ya ustazu. To ka tafi da tsayar ka mana. No, ka bashi, idan na dawo dai zan karba. Ana maganan business na sanatan daɗin kowa kuma kai. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, samari da yawa a garin daɗin kowa za su zo su yi uzurinsu su fita, wani ma bai sani ba, amma kai kullum sai mun yi taraliya da kai akan kuɗi. Baby. Gaskiya na gode Alhaji. Tsakanina da ke ai babu godiya baby. Sai dai ma in ce miki ni nake miki godiya da kika samu dama kika hau mota ta na kaki har gidanku. Baby. Ga wannan baby. Kai gaskiya na gode sosai. Baby wannan kudin kwalliya ne kawai. Kin san duk lokacin da na ga mace ta sha kwalliya
fuskar nan ta sha hoda ta yi ɗar ta yi kyau. To a wannan lokacin zan ɗauki kuɗi in danka mata. Ai ko in dai hoda ce ka gamu da ita, dan ni kaina ma abociyar sa hoda. Shikenan an zo gurin. Duk lokacin da je kwalliya ni ko zan danka. Gaskiya na gode, yanzu duk wannan nawa ne? Kwarai kuwa ki sa hoda kawai. Ba zan baki mamaki ba sai na dawo. To kai ne ai Alhaji in ka tafi sai a daɗe ba a ganka ba. Aha, baby, wannan karam kafa ta kafa ki ko da zan bar garin nan. Dan Allah da gaske. Allah tare za mu tafi. Oh. Baby. Kai, baby ana kira na minti ɗaya. Kai, mai girma gwamna. Gwamna kuma? Baby jeki gida. Excellency. Salamu alaikum. Mama. Ya nake saurin dawa Mariya? Wallahi mama ko da wannan alhajin fa muka haɗu ya kai ni sannan ya kawo ni har ƙofar gida. Wani alhaji ne wannan? Alhaji Nuhu mana. Wannan wanda yake kashe mun kuɗi a baya. Har ya daina zuwa kika ce an Sauda ce ta yi asiri ta raba mu. Au. Kai, amma alhamdulillahi. Na ji daɗin wannan labari Mariya. To a ina kuka haɗu? Wallahi ina cikin tafiya. Mama wallahi ya ƙara kuɗi don haka ya ce fa a Switzerland ya yi hutu. Switzerland? To Mariya insha Allahu sai kin auri mai arziki da ba a so ki aura. Amma dai ya ce zai da ko? Ya ce zai da kin ga fa kuɗi ya bani. Kai? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mariya, 5,000 ce. Cuf! Alhamdulillahi. Kin san me za a yi Mariya? A'a. Ba a borito da sanyin jiki. Maza zan yi in yi kokari in je wajen Malam Dan Jafaru. Ya samu ya makalo mana wuyansa ya kama mana shi gam a wuya saboda kai ya gudu ya ban mu. Kin fahimce ni? Eh. To, in bayan haka ya kuka yi da Habiba? Kai, wannan lamari. Wai an ce na zaune bai ga gari ba. Oh, ikon Allah. Haka ake yi ba. Adama, yanzu abin da kike yi ya kamata? Ke kai zan tambaya abin da kike yi ya kamata. Me nayi? Carbi ne bakin ganshi a hannuna. Ina adda ina roƙon Allah ya gafarta wa malam. Kai? Har ya mutu? Lallai Adamu ba kya ƙaunar malam. Yanzu na tabbatar da cewa ba kya ƙaunar malam. Kuma in Allah ya yarda da kafarsa zai dawo gidan nan. Malam zai dawo, amma kuma a makara. Dan ban taba ganin mutumin da ya je shi gurin nan ya dawo ba a bada kuɗi ba. Na taba gani. Alhaji Bala ya dawo. Yar gidan Malam Musa ita ma ta dawo. Kin ji mahaukaciya, kuɗi aka kai suka dawo. Shi ko malam me ya bari? Tarin alluna ko ruwan tawada. Su za a kai ya dawo? Ke ko ba uwar komai gare ki balle ki karbo shi. Nan ɗazu da safe na ji kina roƙon maharazin naira 20 za ki sai gasara. To da me za ki karɓo masoyin naki? Ai hanyar Allah ta fita cali yawa. In Allah da malam zai dawo kuma da kafar shi zai dawo. Kin ga kanki ake ji. Wallahi tallahi kanki ake ji. Ai ni ta kaba har na kusa karisa kuma ina ta kaba ina jan carbi ina kallo irin ta kaba ta kenan. Wa sallama da Mariya. Wayan juwa? In ji dan Amira. Je ka ce tana zuwa. Kin gabar abincin nan tashi ki je. Dan fa America yake nufi. Tashi. Tashi ki je. Oh. Allah kenan mai kyauta ya ƙara. Kuma duk asirin mutum sai dai ya ƙare a kansa. Ita kanta ɗaya tana can a garmake. Lami kenan. Murnar mutuwa murnar banza. Ai babu wanda ya fi ƙarfin Allah ya jarabce shi. Mu mun yarda da ƙaddara da Allah ya ɗora mana. Ba ma baƙin ciki da kowa wallahi. Ku dai ku bi abin a hankali.
lallai kam ni na ga zahiri fatuntuni kuma wallahi tutar farin jinin yata ce ya daga samari kala-kala zuwa suke. Wai dama kana nan dan Amerika? Ya, ai ba na dan yi tafiya ne zuwa Bugatti sai na fice America. Ina ta sai aka kira ni a waya cewar in dawo garin daɗin kowa saboda na samu aiki. Kisa yanzu manaja ne ni ai. Manaja kuma? Kina mamaki ne? To ki daina mamaki. Ai yanzu da kike gani mijinki ya zama manaja na babban kamfanin sarrafa kayayyaki a garin daɗin kowa. A kafin nan amshi nan da ya tukunna wannan dan chocolate ne na kamiki saboda ki huta masoya ta dan yi syphilism ɗinki. Mariri. Kisan mu a kasan Bugatti muna dan kashe irin wannan dollars din ne ai. Kai gaskiya na ji daɗi. Amma dai saura siyan gida da mota. Kwarai kuwa amma kafin nan ya kamata a ce mu fara magana aure baby. Kin kullun na kwanta sai na yi mafarkin ki a kin so daga baya sai ai magana gida da mota ko? Haka ne kuma fa. Ka san wata da ta ganka sai ta kwace min kai musamman ta samu labarin ka zama manaja. Ina. Ai ba wadda ta isa ta kwace miki tike mariri a garin daɗin kowa. Ai yanzu ma idan kin shirya, a shirye nake kawai in fara sallamar gaisa iyaye da dangi ma. A'a, haka da wuri kuma? Mana shiga ki mun sallama da mama sai in fara gabatar da kaina a wannan karan. To shikenan bari na kira ta. Amma ka san me zaka ce mata? Sai kin faɗa. Ka ce za ka fara zuwa ka gaida yayanta kawo Haruna. In ya so da ya yadda ba mu da wata matsala. To ba damuwa shiga ki mata sallah. Biki ji ba. Ai kamata dan baki wannan dollars din kisan na kasar Bugatti ne saboda kisan ke tauraruwar daɗin kowa ce. Mariri. Ina jin bidiyon nan ne da na ce ma ya turo mu. Ai kamar malam, wallahi wannan malam ne. Ni malam na ta'ala mai sittin goma. Adama mijinki uban magaji, dan Allah dan annabi kiwa Allah kiwa annabi ku duba ku taimake ni. Duk abin da kuka san kadara ta ce ku tattara ku siyar, ku sanar da malam Tarimu gonakai na kauye a hannunsa a siyar a tattara. A kawo kudin nan ko da mutanen nan za su sake ni, ki duba fuska ta Adama, ki duba ni, ku taimake ni ku cece ni kar a yi magaji ya zama maraya. Yo kadarar kamala? In an sai da allunan naka da ko 2000 ba za su wuce ba? Ruwan tawa da gidan nan ranka ta kaf ɗinta an tare ta bata fita jaka ba. Da zigen da ƙarar duka da nawa aka saya. Uban magaji ya rubuta taro. Adamu wai me ya faru kike ta kyalkyata dariya haka ne? Wallahi kin ga wani comedy ne nan nake kallo. Shi yake ban dariya ita kanki wallahi. Allah ya shirye ki. Amin. Bari in ƙara gani. Adama mijinki uban magaji, dan Allah dan annabi kiwa Allah kiwa annabi ku duba ku taimake ni. Duk abin da kuka san kadara ta ce ku tattara ku siyar, ku sanar da malam Tarimu gonakai na kauye a hannunsa a siyar a tattara. A kawo kudin nan ko da mutanen nan za su sake ni, ki duba fuska ta Adama, ki duba ni, ku taimake ni ku cece ni kar a yi magaji ya zama maraya. Da ba an ce biri a hannun malami yake shewa idan ya je hannun ba ku je sai kuka. Inda zan fita daga wannan halin shi kenan magana ta ƙare yalla bai ko nawa zan ba ku. Shi DPO'n daɗin kowan ya daɗe yana shigan min hanci da ƙudundune. Allah ji kanki kuma Allah kubutar da mu. Wai dan Allah dan annabi ke wace irin jahila ce Azumi? Baki san ba a san me ta kaba ta dinga yawan surutu ba ne? Da Allah malama rufe mun baki. A ina kike ta kaba? Adama ki ɗauka mutanen nan kashe ni za su yi. Idan matar ka ce da gaske zan kira ta ki dagawa ne.